wan gwada miki ne wai. To za ka iya nuna mana. Bature da gwado. Assalamu alaikum, sunana Umul Kairi daga Rabo Multimedia. Zan iya sani da wa nake magana. Amma wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kina magana da Kabiru Ajilo Santarakin Sarkin Hausawa Alhaji Usman Mani, Karu Local Government, anda Nasarawa, kuma mai dawa, kuma dan mai dawa, kuma ni nake jagora na ƙauraye. Ka san na wannan zamani da ake ciki, ba kowa ya sani me ake nufi da kauraye ba. Za ka iya muna bayani abin da ake nufi da kauraye? Zai iya gwada miki ni kowaye a harkar ƙaura, kuma zan gwada miki ni ɗa ne mai biyayya a masu dawa na cikin gida ƙauraye na Najeriya. Tun ina ƙarami na tayi da wasu abubuwa na hatsabibanci wanda manyan mutane suna taka tsantsan da ni akan harkar dawa, kuma har na kai na kawo yanzu na manyanta, inda ban zaton zan shiga ba Allah ya shigar da ni, inda matsayin da ban ɗauka zan kai ba Allah ya kai ni a yanzu akan harkar dawa. Har sarakuna na gaba na yanzu wanda nake kwantawa har kwanan gobe ina kwanta musu, suna gaba da ni, amma ba harkar dawa a yanzu. Ni ne karamin, ni ne babba, kuma ni ne madugu uban tafiya. In dai wan gwada miki ne wai. To za ka iya nuna mana. Ni ne sakuri ni ki gudu, ni ce raba duniya bature da gwado, ni kuturin duri nake mai ɓata kujeran mata. Ci da kafiri ba yanzu na bar mutum lahira ba mai shiri. Ni mahaukacin mutum ajiyar mani, ni mahaukacin mutum ajiyar sarakunan addinin musulunci. Ni saguni ni ki gudu. To ina da wani tambaya, wannan layoyi da ka dauka ka rike hannunka a sama kare ku yake yi ko ya?